yan waye na musulmai maza da mata ina yi muku gaisuwa war hakan ga yan kuri wani program zan kawo game da aiki na liquid soap abin da yasa zan kawo program ga yanzu lamari ya sake saboda ya kamata mu ma mata mu tashi so mu taimaki mazaje mu yaso yaran mu su samu ilimi domi in ba mu taimake su ba yanda yanzu rayuwar ga ya kasance ga yanda muke son yaran mu su samu ilimi su je gaba ba mu samu shaka abin da yasa na kawo wanga aiki kenan don wani na nan bere kuni da dai je rent shago yasa wanga aiki ko gida kake kaya kai shi wani kuma na nan saboda yara sun yi kanana bai fita je aiki amma wanga aiki dai ko akwai yara dai kai ka samu lokaci ya so kai shani liquid soap ne da su germicides da inda ake yin umu da inda ake yin sabulun wanki akwai ayyuka dai da dama da su parazo da wanda ake wanke kusfa da shi da sabulun yin gashi da ake wanke gashi da shi shampoo da setting lotion duka na ciki sannan kuma bai da shi kuma mun ba ku takarduna in kuka kare domin akwai mantuwa mun ba ku takarduna yanda za yi ko da kun zo gida kun ya kan takardunan nan ku dunga kuna koya bisa kan shi kuma in Allah ya yarda kuma in kai ba za ka yi da ka sani ba ko da kuma kana da shago kana aiki kai ka zo ka koyi she ka kara kan aikinka isa bin da yasa muka kawo wanga program kenan do ba mu son abin ya saya kan anna kawai muna son mu ma musulmai mu ma mu tashi mu ma a ce komi mu kuma muna ciki keki duka mun gwada ciki yanda ake yin drink da su ice cream duka mun gwada in Allah ya yarda ya Allah kana da shago ne kana da wani aiki ne in ka samu wanga kuma ka kara amma ka samu wan ba gobe kuma ka samu wan abin da yasa muka kawo wanga program kenan shi yasa iyaye na abin da yasa yau na kawo program ga kenan koda namiji ma ne yana son yi zuwa koyi ma yaye ya koyo kuma koda baka da shago wanga aiki kai ka koyo aiki ne kuma mai sauki da zaka yi ka koyo kuma ka ci amfani shi ko hospitals kai ka je ka yi yawo da shi ka je ka bara ka riga ka gane maka in ka yi shi da kyau in Allah ya yarda ka ci amfani shi kuma liquid soap ga yanzu da yazo nga kowa na yin shi yanda ya kamata yanda yake so haka yake yi shi kuma liquid soap akwai chemicals da ya kamata bai kamata ka sa cikin nan wanke wanke ba akwai chemicals da bai kamata ka sa na wanki ba sannan kuma akwai wanda ake yin shi chemicals da ya kamata ka sa na annu da zai kashe daudan da ke cikin annu amma ya zo shi da dama kowa na yi ba babbanta kayayyakin da ake sawa ciki shi yasa in kuka zo kun ga bambancin da ke kai don liquid soap yana nan kashi kaman uku ko fudu shi yasa yan waye na ku yi kokari ko sabulun wankin ga ba sai kaya dai mun san dai cikin ikon Allah dai sabulun wanki dai na wanke wanke omo dai da sauransu dai cikin ikon Allah mun san kasuwancin shi ko da ya yawa ma yana tafiya shi yasa iyaye na maza da mata abin da yasa na kawo ga program kenan ko da yaron ka ma kai ka bar ya zo ya koyo abin da yasa na kawo ga program kenan shi yasa in Allah ya da on the 12th October in Allah ya da in wani abu ne kuma akwai number insha Allah ku ya ku tambaye ni she in bayyana muku nagode sosai assalamu alaikum.